babu yar uwa, yana da shi ke ce da shi in kin kula. Mene yasa dan ya rasa zai wahala, ke kin tina sakin hannana kike kula. Alo, wake me yake damun ki ne? Haba, da ni nan yanzu nan zan je in ɗauka. Yanzu nan zan je in ɗauko ne. Yawa, okay, it's okay. Ina zuwa. Da ga motar Mommy can. Mommy! Mommy! Ai ba za ta ji ba, ta wuce. Yaushe za mu daina tafiyar nan ne, kowa an sa mana da son shi da zai ringa zuwa makaranta a ɗauko shi kuma kullum sai mu ta tafiya a hanya. Kai haƙuri kaji. Wata ran sai labari. Ai da ba haka. Kuma ya kusa warware. Kaji ko? Gaskiya na gaji da tafiya ne. Abba mama na ki haƙuri. In ji ki haƙuri. In ji? Kai, ya je ya ɗauko yaran nan? Ya tafi tun azaran kin. Kila ma yana ta hanyar dawowa. Saboda ba ta nan shi kenan ba za a iya yin aiki ba? What are you saying? What idan ba na gari? Bankin ba za ta yi aiki ba kenan. Okay, fine. Kada ku yi aiki ku ajiye sai na dawo. Idan kuma aka yi querying ɗina a national headquarter, zan sa ku a ciki gaba ɗaya. Ko kuma in sa ku in zame kaina. Fine. Kun dawo? Ranki a hanya kina ta gudu muna ta ɗaga miki hannu. Ayya, sorry kin ji? Ai ban gan ku ba. Sauri nake yi. Kuma kin san Allah? Ko da na gan kun din ma ba zan iya tsayawa ba. Ko shi yasa babban ku yake fishi ne? Kin ga ko yanda yake tasba wallahi ne amma na ji tausayin shi. Allah ko? Ai. Na sai yayi fifita. Aha, zan fa koma office anjuma. Dama wasu takardu ne suka dawo da ni. Akwai aiki ne a office, so I have to go back. Nan jan dauko. Ku je ku ajiye cikunkunan ku sai ku samu Rabi ta ba ku abinci kun ji ku. Daga nan sai ku dan kwanta zuwa la'asar. Ne mamaki da zaki bude baki a gaban yaran nan kina cewa wai ke kina sauri ko da kin ga mu zaki tsaya ba. In biki tsaya da ni ba ke ga tsaya da ni yayin ki ko? To ai suna tare da ubansu. Ko ba haka ba?
Kuma bai tuwe ko da na ganka ma ni ba zan iya tsayawa ba. Na zo ne da kita. Ya kamata ki san cewa maganganu sun fara yawo a kanki. Maganganu suna yawo saboda kullum ana ganin kina wucewa a mota. Ni mijinki ina takawa da kafa ko kuma dauki a daidaita sau. Kullum zaka yi na makaranta sai dai nawa daidaita sau kai su. Me kake so ne? Abin da nake so ki shine ya kamata ki san cewa mun fi karfin haka a gurin ki. Motar da bata wuce miliyan 1 ba bata fi karfin ki ba amma kina kallo sai garbi muke muna shan wahala. Au! Kamal sai a maka mota kake so ne. Okay, na gane. To bari in gaya maka, ai kai ya kamata ka fito ka je ka nemi mota, ka saya ka kawo. In ma ka kawo ka dinga kai ni office, amma ni zan zauna a saya maka. Hakkin ka ne kai mun duk abin da nake so. Dan me ni zan maka? Na gane cewa aikin nan naki ba shi da wani amfani a gurin. To ni kam yayi mun amfani, saboda kaga baka daukan dawainiya ta cikin gidanka. Na ce maka na dauki dawainiyar kaina, to ba zan iya daukan dawainiyar gidanka ba. Ka ji ko? Na kana kallo na ba za ka fahimce ni ba saboda kaga ba aikin bankin kake yi ba. So duk abin da na gaya maka ba fahimta za ka yi. Ya kuma na ga yaran nan a nan kwance, ya kamata ka kai su ɗakin su. Ke suke jira tun ɗazu suna so su ga dawo banki. Da ƙarfe 9 ta yi su ma san lokacin da bacci ya kwashe su. La, ƙarfe 10 ne yanzu. Allah sarki, Allah mai hikima kenan. Ya halicci ɗan adam da iyaye biyu. In ɗaya babu baya nan, ɗaya yana nan. Kaga da ya so, da ya halicce su, sannan sai ya ba mu kowa iko ya haifi kayansa, sai ya kula da abinsa. Da kuma ya so, sai ya halicci gari guda maza, wani garin kuma daban mata tsalla. Jikina ya buƙatar ruwan zafi, zan je in wanka in huta. Saboda kaga daga gobe zan ƙara ɗora inda na tsaya. Wace kika yi ba? Kamar ya ban gane ya yi ba. Daga shigo ki gidan, ko minti 10 biki ba kin yi bacci? To me kake so na yi? A office fa na wuni, na gaji wallahi. Wato kenan mu dai a takaice a gidan nan gaba ɗaya ba mu da lokacin ki. Ko da a ce awa 1 ne na hira ba mu da shi kenan. Ko? Daga zuwanki har kin yi bacci? A ce a cikin awa 24 ba za mu iya samun awa 1 mu hira da ke ba? Gaba ɗaya kin fi ba wa aikin ofis muhimmanci a maimakon zaman gidanki na aure? To yanzu a gidan wa nake? Dan Allah da Annabi. Kuma ka irga mana take yanzu zuwa wayewar gari. Awa nawa ne? Wannan awa nawan ai ba shi da amfani. Tunda a mace kike a kwanta bai kike kina bacci. Ai ba za a sa wannan a cikin lissafi ba. Gaskiya kamar baka da tausayi. Baka jin tausayi na ko kaɗan. Haba, in dawo a gaje, ai idan har kana jin tausayi na, ya kamata ka je ma ka nemo min maganin bacci ka kawo min in sha in kwanta in yi bacci. Amma ka zo kana gaya min magana. Ni gaskiya na gaji bacci zai. Rabi! Rabi! Ma'aurata
kin gama shirya yaran? Eh na shirya su. Kin haɗa musu abincin da za su wuce da shi? Eh na yi musu, kin san shi abba ma kullum shi dai burinsa a yi masa chips, to an yi masa. Ita kuma maman namu dama kin san abin da take so, kowa dai an mashi abin da ya kamata. To shi kenan, very good. Mu tare za mu tafi. Dama ni ne kai ku ne? Ku jira ba ku yanzu zai fito zai kai. Rabi. Ha? Fita da su waje. Zan ji. Kuma gani da su. Wace irin magana ka san dai in ka zama ne ni am late kuma ka san bana wasa da aiki na. Amma kuma yanda ka ce in 2 minutes ne. Go ahead. Dama akan maganar kuɗin makarantar yaran nan. Har yanzu ba biya ba. Ni a halin da ake cikin tsoro nake ji kan dauke sun kai su makaranta a koro daga ni har su. Kamar gaskiya kana ba mini mamaki. Yanzu ni zan je in biya wa yaran nan makaranta? Ai ba hakkina bane biyan musu makaranta. In suna so kar su je su zauna. Ba fa zan iya ba. Sai na dawo. Ba za ku gani? Za mu je mu. Je ku ɗauko jakun kuma. Kun ji? Je ku. Rabi? Rabi? Na'am. Go. Zan je in kai su makaranta ne. To, dama akwai ina son gaya maka wasu daga cikin kayan abinci da sun ƙare, hatta abin miya ma babu. Ba damuwa zan kai su. Idan na kai su na dawo, sai in karɓi listin abubuwan da babu su. Kowa ya tuna bara. Baba? An tashi lafiya? Dama mun yi magana da Hajiya kan magana albashinmu. Lokacin biyan albashin yayi ne? Me ta ce mata? Cewa ta yi ba ita ɗauke ni aiki ba. Gaskiya ne, ba ita ɗauke ka aiki ba. Ni ya ɗauke ka aiki. Kuma ni ya dace in biya ka. Amma da Allah kai mun haƙuri daga nan zuwa ji. Insha Allah za a biya. Alhaji ba komai. Wallahi mun san abin da ke faruwa Alhaji. Kuma Allah ya kawo mafita. Alhaji ya haka gaskiya kudin nan yayi kana ya haka kawo yana da yawa gaskiya. Kai haƙuri malam. Wallahi abin da nake da shi kenan. Idan na baka fiye da haka zan shiga takura. Kuma kaga yanzu mun yi latti. Assembly ma ake yi da Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri da Allah. Wallahi ko kaɗan ba na son cikin wannan sai dai in har abin ya zama dole. Dama inda hali dai so nake da Allah ce kan bashi na 10,000 saboda ko mutane da nake bi da shi amma da yawa gaskiya sun mutu da sai shi. Karka damu kamar a shirye nake ko da yaushe ka zo. Jarabta ai ta Allah ce. Allah dai ya dawo maka da arziki.
ka yi mamaki nan da wata 3 idan aka yi sanarwa sai ka zo ka sara min hannun saboda wallahi duk customers ɗina sai na fi bankin. Ai Hajiya Aliya abin da ke yana da ban mamaki. Ba kya gajiya da aiki? Kuma na yi mamakin yadda kika yi ƙoƙarin karkato da akan ɗin ministry da na local government zuwa wannan banki. Tattalin customers ne. Ka san idan sun shigo na yadda nake haba-haba da su, ai wallahi ba na barin su. Shi yasa. Me ya kuma? Shigo kawai. Na da irin bala'i ne, na ci kaka biyo ni office, kaka biyo ni office. Amma kullum sai ka biyo ni. Na yi jaraba ce. Salamu alaikum. Alaikum salam. Amma malam baka san tsari na shiga ofishin mutane ba ne? Ai ya kamata kan ka zauna ka bari mai ofisin ta baka dama. Ita ya kamata a ce ta buɗe baki ta yi wannan magana ba kai. Saboda na ga ita ce mai ofis. Kuma idan magana ofis ne, ya kamata ka san cewa na mallaki ofis ɗin da ya fi wannan girma, ya fi wannan duk kula da kake tunani. Mijina ne. Da gaske. Miji na gaske. Mijina ne na gaske. Akwai mijin wasa ne. Wannan magana ya zama private da tashi gobe na da sorry. Dama na zo sai da ya kama. Na farko maganar kayan abinci da gari a gida. Na biyu kuma maganar school fees ɗin yara. Na samu 15,000 zan siyo kayan abinci. Amma kan maganar school fees ɗinsa sai ki taimaka ki biya tun da bai wuce 30,000 ba. Ai kamar na riga na biya maka, ba zan biya musu makaranta ba. Saboda kaga ba haƙƙi ba ne a kaina na biya musu makaranta ba. Amma 'ya'yanki ne, ko kin manta ne? Ai uba ne yake ɗaukar nauyin 'ya'yansa. Kuma kaga duk arzikin mace sai ta ga dama take taimakawa. Kina ta cewa 'ya'yana, 'ya'yana. Kin manta cewa 'ya'yanki ne? Ke fi kika ɗauke su a ciki. Gaskiya kamar ka fara shiga man aiki kaji. Ka san kuma yanayin aikinmu sai da lissafi. Ba za ka zo ka batar da ni ba. Dan me za ka yi min haka? Bari fa in gaya maka wani abu. Ba ka gani na ɗauke maka nauyi da yawa ne a kanka? Kaga maganar cin abinci. Ba fa na cin abinci from Monday to Friday. Saturday ne da Sunday kawai nake cin abinci a gida. Dan me za ka zo ka yi min magana? Kuma bacin Saturday da Sunday din ma ba ma zama nake idan na fita tun da safe ba na iya dawowa sai dare. Kuma a gajiye nake dawowa. Ka kuma ka manta na taɓa tambayan ka maganan biki ko suna ko menene ko anko za ka yi mu duk na sauke maka irin wa'annan na abubuwa don me zan ɗauki nauyin gidanka da 'ya'yanka. Gaskiya ajiye min sardine ɗina ya haka da safe ku ci da daddare kuma a ƙara ci to ko ni da na saya so ɗaya nake ci ai dawo ha ai ba ni kadai zan ci ba da yaran nan za mu ci in ka raina kuɗin ni ban raina ba in kuma ka isa ka je ka saya mana haka kawai sai abin ka dinga ci ai kai ya kamata idan ina sha'awar abu ka je ka siyo ka kawo ka ci ba wai ni in siyo kuma ka ci ba bari ma an tambaye ka tukunna hakkin ciyar da mace yana wuyan namiji koko mace haka kawai yake ni ma ki ga magana kan abin da bai wuce naira 100 ba mama ki bashi ya ci idan yayi fushi kai ya ci ni gaba ta kai ni kai bude muku sardine din nan ku ci ba zan ci ba idan zan ci ba ni ma haka awo da ba zuga ku yake yi na sani saboda bana zama da ku kun ga ku ba mu kun ji ku zauna ba zuga ku yake yi ba saboda kawai bana zama da ku ko to sai ya zama gatan ku ku tattara min sardine ɗina ku ajiye kada kowa ya ci Mama, 'yan matan nan ba su da kirki. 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 'Yan matan nan ba su da kirki
ba na yi wani shiga tsakanin ki da yayin ki. Ni da Allah ka ta takura ka ka sa ni mata. Kina tafiya aiki sama koki ya kamata a ce ki kwanta sai ki tashi da wuri. Kowa sani komai makaran da ne kafin kwanta na riga kowa tashi. Har yanzu na son ki. Har yanzu na so kowane lokaci kasance ina kusa da ke. Ina son zama da ke, ba na son rabuwa da ke. To ni na ce maka na daina son ka ne? Ai na son ka. Ne kawai. Ko biki ce kin daina suna ba. Kashi 60 daga cikin irin san da kike yi. Au. Haka ma ka ce. In haka ka fi ƙarfin yadda da shi. Kudan fa. Ha. Aliya, saminki zai iya ɗaukar nauyin matsalolin gidan nan. Amma ba ruwanki, kin zuba ido kawai kina kallo. Ikon Allah. Ina so in tambaye ki, me za ki da kuɗi? Ina sa ki kai wannan kuɗin ne? Yanzu ka bani gidan kenan. Gidan ya koma nawa. Okay, good and fine. Idan har ya zama nawa, saboda ni ba zan zauna in ciyar da gidan nan gaba ɗaya sai an canza yanda ni nake so. Sai dai a dinga bin abin da nake so a yi. Sai mu yi haka. Misali, kai ka koma matan, ni kuma in zama miji. Ni za ki kalla ki ga irin wannan magana? Gani kai akwai wani a ɗakin nan bacin ni da kai. Haka. Yanzu na sake tabbatarwa da cewa wasu daga cikin ku mata. Tunanin ku ba shi da tsawo. Oh, to. Aha. Kuɗi na ne ko na mutum? To ai sai ka yi a hankali kaka fasa kofa tunda ba kuɗin gyara. Al'amarin yana bani mamaki. Ba dama in taɓa motarta. Ko bukatun yayanta ma sai dole sai an tursasa sannan take iya biyan bukatun yayanta. Nawa ku dama ba a magana ta. Ni ban san me ya faru ba. Ban san me yasa lokaci guda Aliya ta canja gaba ɗaya ba. Ko ina soyayya nan tamu? Ai man babu ita ce. Ya zaka ce babu ita? Kai fa shaida ne na irin soyayyar da ta rika nuna min a baya. Ba ta so mu rabu ko yaushe muna tare. Kai ko tafiya ne kai ka riga ka san cewa kullum har in dawo kuka take. Ba ta son ka. Ba kai take so ba. Masoyinta baya nan ya tafi. Shi yasa kaga a yanzu babu soyayya tsakaninku. Da a ce masoyinta zai dawo yanzu. Da ta dawo maka da soyayyanka watakila ma har ta fita da. Ban fahimce ka ba. Ka je ka zauna kai tunani. Za ka fahimci abin da nake nufi. Ka duba yadda ka dawo kamar ba kai ba. Duba kayan jikinka har sun fara koɗewa. Kar ka manta ba, kana ɗaya daga cikin mutanen da muke ba da misali wurin wanka. Kai mutane na yawan magana a wurin canja kaya ko da maƙinka ne ya shaida haka. Kaga dan Allah ka ga yan magana. Ai abin ne akwai abin mamaki kamar. Yanzu mutane maganganu suke a kanka wanda kai baka sani ba ɓoye. Ni kuma na imani duk abin da zan iya faɗa a bayan idanka na tabbata zan iya faɗa a gaban idanka. Haka ne, na ji na gode, amma da Allah abin da kake so yanzu dan neman mun wani abu ko da na kaji. Mijin Hajiya, kai fa matar ka fa manaja ce fa karamin reshin banki. Ai wallahi ka bi karfin kati. Kaga ba na son iskanci. Ba cewa ne ka ga yan magana ba, ni dai kawai ka dan neman mun wani abu da Allah. Okay, to kamar nawa? Ko da 2000. Gaskiya ka ci sa'a. Wallahi yanzu na karɓo salari na gaga abin da ya rage daga ciki. Na gode. Yanzu yaushe kenan? To, aini ina nan ko doshin ka ne mini. Kai ne dai baka da lokaci domin ka zama mijin Hajiya duk ta dora maka ɗawainiyar gidan a kanka. Kai ba dan iska ne ba. Shikenan yanzu ka gani ka wuce office ɗin ka ni zan hau mashin. To shikenan. Sai an jima ki. To sai mun waya.
Sanda da Alhaji. Yawa sallu. Na ce ko za ka maka abinci. A ki bari in yaran suka dawo na da kusa da makaranta. Sannan sai a kawo abincin kin san tare muke cin abinci da su. Haka ne dama na ce bari tambaye ka ne ko kana jin yau. da haka ka je ka zauna kai tunani za ka fahimci abin da nake Soyayya ruwan zama ce ya rakusha ko bai masoyi.
kuma kai kamar sai haƙuri. Duk wanda ya ce yana tare da mace sai haƙuri. Haƙurin ya sa har yanzu muna tare da mamanka gata har Allah ba mu arzikinku. Ku ci gaba da zaman lafiya da kuma zaman haƙuri da kyautata ma juna. Ko da yake na san shi kamar ni na haife sa, mutum ne mai haƙuri, mai kyautata ma juna, mai bin iyaye. Ke ma a yadda ya bani labari kafin Allah ya kawo ki hannunsa, ke ma 'yan mutunci ne, kin taso cikin mutunci kuma kin rayu cikin mutunci. Saboda haka a yi haƙuri don Allah don annabi banda fushi. Yawwa a riƙa taushe zuciya abubuwan da ke tasowa. Allah ya muku albarka, Allah sa ku gama lafiya. Tuma da Allah kiyaye. Tuma da ɗauka lafiya. Ga wasu na ƙaro miki. To ni kam na gama nawa. Me kika gama? Gashi nan na sassiyo. To abin da kin siyo leshina ba. Ai ka san ina da atamfofi. Atamfofi da muski. Ya kamata mu koma ki siyo leshi. Kin gane ai? To shike. Yawwa wannan zaki yi. Daga sansan da nake maka ba, da za ka iya shiga cikin zuciya za ka ji. Ba na tunani akwai ranar da zan daina son ka ko na sukar. Allah ya dama. Tsakanin da ke sai mutuka. Allah ya sa. Amin. Wato kin ga wannan kashe kuɗin da nake karki da ma ina da kuɗi da yawa na rasa ma me zai yi. Saboda ina kashe kuɗi a kai. Ba na jin kuɗi. Mijina. Na gode sosai fa. Ai dama miji gatan mata shi haka zalika mata kuma gatan shi. Haka ne. Na gode saboda ba abin da na nema a wannan gidan na rasa. Duk abin da nake bukata kana zuwa ka kawo mu a cikin gidan nan. Ba abin da zan ce maka sai dai godiya. Ina tabbatar miki da cewa kuma zan ci gaba da kawo miki duk abin da ke bukata a gidan nan. In da ke gaban kawo miki shi wato ina tabbatar miki da cewa abin da yi. Amma idan bai fi karfin aljihuna ba